Shahararren mawaƙin soyayya wato Nura M Inuwa, wanda masoyansa suke yawan kiransa da sarkin waƙa, ya fara shirye-shirye domin kawo sabbin waƙoƙinsa da ya alƙawarin zai kawo a sabuwar shekara ta 2022. Nura M Inuwan dai a shekarar da ta gabata ya samu wata matsala, inda har sai da aka yi masa zanga-zanga a dalilin jinkirin fitar da albam ɗinsa na shekarar 2021. Sai dai kuma tun bara ya yi wani alwashin cewa ba za a sake samun irin wannan matsala ba, zai iya yinsa nan gaba ya ga ya fidda albam ɗinsa cikin hanzari a kuma kan lokaci. A wata hira da aka yi da mawaƙi Nura M Inuwan ya bayyana ra'ayinsa akan wanda suke yin waƙa wanda ba ta dace ba, ko kuma mawaƙi wata waƙa da zai ja hankalin mutane domin a saurare shi, ko da kuwa waƙar ba ta da wani amfani a cikin al'umma. Nura M Inuwa ya bayyana cewa ba shi da irin wannan tsari, duk wata waƙa da zai yana yin ta ne tare da ya haƙiƙance menene zai faɗa a ciki wanda zai amfanar da al'umma. Nura M Inuwa dai ya jima yana riƙe kambu na waƙoƙi, kuma har gobe ana sauraron waƙoƙinsa, kuma mawaƙi ne wanda yake da tarin masoya, wanda ya jima yana sake musu waƙoƙi a shekara-shekara. Ciki shine idan na ji wani ya yi waƙa wanda ba wacce za ma ta amfani mutane ba, ina ɗaukar abin kamar rashin sanin ma abin da ya kamata. Don sanin abin da ya kamata shine ka yi abin da zai amfani al'umma, kuma ya amfane ka, ya amfani bayanka, a yi alfahari da kai ko kana nan ko ba ka nan. Wannan shine abin da na sani, shine kuma nake gani, ba wai just kawai ina sha'awa bari in yi ko maya ne. Dan akwai salo da mawaka suke da shi, akwai abin da mutum yana ji yana sanama kawai sai ya saki layi kawai dan yana buƙatar wai kawai a ji shi, a ja hankalin masu ya ja hankali. Bari in yi abin da kawai ni dai a ji ne, so don haka ba zan yi abin da zai zama wani mai amfani ba. Shine za ga wani kawai ya ɗauki salon da bai kamata a ce a kan shi ya tsawo ba. Abakar. Har yi zuwa yanzu dai mawaƙi Nura M Inuwan bai bayyana ranar da zai sake albam ɗinsa ko kuma a ce kundin waƙoƙinsa na sabuwar shekarar 2022 ba. Sai dai alamu sun nuna mawaƙin yana wani shirye-shirye na fidda sabbin waƙoƙinsa kamar yadda ya alƙawari a shekarar da ta gabata. Mawaƙi Nura M Inuwa dai mawaƙi ne wanda ya ɗaukar wa kansa alƙawari cewa duk shekara zai fidda albam guda 2 a masoyansa domin nishaɗantar da su.